aure sunna ne, aure bada ne. Bashariya amarya an wanki sani ku zamna. Aure, aure, aure daraja ce. Aure sunna ne, bashariya amarya sani an wanki ku zauna. Aure, aure, aure daraja ce. Allah na sa farko a ran fikira, tallafe ni silar waka ga in yo shahara. Salati kai agun saman zan tsira, da tabi'ai ashabu dun najera. Bashariya da sani sun nasace suka ɗabbaka. Amarya zauna gidan miji ba rigima, in ango ya umarce ki sai kiyo azama. Ina yi ki yi amarya to ba shi zuma, mutunta duk danginsa walla baki na dama. Amarya bashariya gidan miji darajar ki ne. Ina ango sani zo ga shawarata, to rike haƙƙin amarya ki sha sitirarta. To rike haƙƙin amarya ki sha sitirarta. Ka daɗa girma uwar gida ga ƙawarta, kar ka nuna bambanci a tsakanin manufata. Ango ka daga tuta. Ina uwar gida sarautar mata, Rashida ga ƙawar ki sai ki karɓe ta. Jama'a sun shaidar halin ki baƙe ta, kai fi cancanta ki wa bashariya gata. Ki da bashariya da sani dokar ku yi ware. Ango da amarya duk sirrikan kuku binne, daga shi kan daga karwani ya tone. Shi zama aure dan haƙuri da fahimta ne, musamman bashariya Rashida kai ku haɗe ne. Sa ango ya farin ciki lale lale. Murnar ku bai yanke ba. Lawal DJ da Yusuf Shauki na yaba, Jamilu Zaki da Yakubu DJ gaidawa, Jibril kun sanye Abdulaziz Agajinawa, Idris dan Alhaji da Mustapha layi yaba, Safiyanu da Malam Basiru na yo gaisarwa, Isuhu Bandam da Adamu bana mantawa, Mami Edi na yi gaisuwa, Usaini ma na gaida, Nasiru na gaida, Abbas na gaida.